insha Allah ana albishir zan faɗa wannan taro mai albarka ko musamman uwaye na kasa da ke nan wanda wakilai ne na daular Usmaniya da bisa karfa matar jin musulmi a kan aikin da tura mu a Abuja bisa tarayya ina shaida ma uwaye da ke nan shugabannin mu na daular Usmaniya na cewa insha Allah za a tada ƙuri'a majalisa kan baiwa uwaye ƙasa dama da hurumi na ba da su gudunmuwa da ci gaban ƙasa wanda da ba mu da wato constitutional wani na kuma sarkin musulmi da yawa da sauran su wanda ke na aiki kira kan cikin hannuwan kwayan ƙasa da wasu da shafi ci gaban ƙasar mu da ya shafi ilimi kiwon lahiya tsaro kasuwanci tarbiyya ya tsara mutum da mutum wani ya fi kai amma da dukkan layi da tsarin wannan mu da tsarin kuri'an mu za a tabbatar da wannan jibi a bayan kowayen ƙasa muhimmancin da ya kamace su a tarayyar Najeriya. Za a yi National Traditional Council, za a yi State Traditional Council har local government. Wato abin da wannan ke nufi, insha Allah ƙarshen ta za a jaye sarakunan mu musamman mai nasa. da karkashin lokacin gwamnati wanda abu ne wanda an kai shekarun baya mara daɗi an kasa su shugabanni manya-manyan sarakunan ƙarshen gwamnati za a kau da wannan insha Allah ne wanda an ba su mutuncin kansu da kayan aiki domin ba da shawarwari na wannan abubuwan su shafi shi gaba. Bayan mu da ke nan da shugabanni a majalisa a gyaran kundin tsari kuma insha Allah za mu jefa ƙuri'a jibi kuma muna nan muna ta neman goyon baya kuma za a samu na ba karatun allo da almajirci da limamai da mallamai da alamomi tsari na yanci da kiwata mace su domin a maganin bara tabbatar da tarbiyya da kuma sauran su karkashin jagorancin wa ya sau abubuwan na da yawa mafi yanyi na da ya kamata ya kasance su wannan yana tsara da goyon bayan ku domin an ƙara da majalisar tarayya za a kawo majalisar jiha a wa speaker na jihar Sokoto a jawo hankali na kuma balle masu insha Allah da yan musu na jiha don sai su jiha kuri'a muna tabbata dukkan su za su ba da goyon baya kan wannan mai girma gwamna yana ba da goyon baya kan wannan da yan majalisar shi kuma muna farin ciki kan wannan mai girma sarkin zafaran Chadi ya bayani kan tarihi wanda sarkin Zamfara shi Abdul Sokoto tun zamanin sarkin Muhammadu Bello idan ya dada misali ta wunda ko wani ba mutane da ya kamata san wannan shi ya mara da lamba ta Sokoto South
aka sa mata SRZ sarkin Zamfara matsayin shi ka rika ƙwaryar birnin Sokoto a lokacin da sarkin musulmi ya daga kuma wanda ya fara yi shi ne sarkin musulmi mutum ba sarkin musulmi ba Amur Da'ati ta shekara 1827 kamar da sarkin Zamfara ya mana bayani. So waɗannan abubuwa sun kawo ci gaban jihar Sokoto ko kuma ƙwaryar birnin Sokoto ƙwarai da gaske na lalwatar arziki zaman lahiya ilimi da dai sauransu haka kiwon lafiya. Ya kamata mutane musamman matasanmu su ƙara fahimtar muhimmancin sarautunmu da uwayen ƙasanmu da gudunmawar da suke bawa dukkan Najeriya. Insha Allah za mu ci gaba da wannan jawo hankali da kuma taba samun gudunmawa don mu in son samun mu ne Sokoto South a canza sunan kamar shi sarkin Zamfara local government. Muna godiya ga wannan sarauta da aka yi mana da magajin gari da magajin mu Alhaji Kabiru Ahmad ko Ubangiji Allah ya taya shi riko muna godiya ga girma a sarkin rubu da faranjar cadi da wani sassa da kuma da cadi gaba daya ko wannan karama Allah ya ba shi riko duk da wani aka dora mashi Allah ya kara ba shi cikin kawo ci gaba da arziki a wannan kasa mai albarka wanda da iyalanmu da yan uwanmu da abokanmu da kuma suka zo ko ina abokan kasuwa manoma matasa mata da kuma 'yan siyasa da 'yan bokonmu muna matuƙar godiya ga wannan karanci da aka yi mun gode mun gode mun gode Representing Bowling, the local government administrator, Ahmed Fatul Shuni. Thank you very much. We thank Almighty Allah who secure our lives. We witness this local occasion. Mungo de Bereta, wato, inda tunga hali yanzu abin da ya rage so idan na busa kuna jin mu ku ci gaba da busa za a gaisa da manyan yan uwa da abokan arziki. Zuwa a halin yanzu
muna gaisawa da